Yanzu sai yaushe? Zan dawo ai kaka damu. Yanzu ka bani kuɗin. Nawa ma muka yi da ke? Haba, 2000 ce ai ka riga ka sani. Na nake nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ce kin fi ƙarfin sadaki 50,000. Yanzu abba lalaci ya kai da 50,000 zaka kawo gidan mu sadaki? Haba nana. Sadaki fa ba shi bane zama aure. Kuma daidai ƙarfi na shine na kawo. To me kake so in ce ma kawaye na? 50,000 aka ban a sadaki? Abun ko daɗin ji babu kaga. In ba za ka iya aure na ba baka da kuɗin sadaki to ba dole bane kawai mu haƙura. In da ba za ka iya ba kaga tafiya ne. Nana. Gashi kuma kin zo kin bada kanki akan naira 2000. Wannan da aka ba mu 50,000 sadaki. Wani aiko 6,000 ba nan iya bata bayi. Ta yasa in bata 3,000 naira. Allah ya shirye ki.